kan bala'i. Masu kuɗi na kuɗi, masu talauci na talauci, masu zalunci su ma suna nan suna nasu, haka nan masu adalci. To kai a matsayinka na musulmi me kake yi? Zaman munafunci ko kuma sa ido, koyi da wani, ko kuma da zarar wani ya comment kai zagi ko posting. Abin da ya fi ne mu kama annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Wallahi idan ka ga baka samu mafita ba, wallahi idan ka ga baka samu mafita ba a soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to kai kafiri ne. Aha, kan bala'i hauka ake. Kan bala'i, ina talakawa, ina al'ummar gari wanda ake tara su a yaudara. Wannan fa kalubale ne ya rage gare mu. San gabanin da za mu zaɓa, ban ce ku zaɓi wanda bai cancanta ba. Kar ku bewa mawaƙa, kar ku bewa maƙaryata, ku zaɓi wanda zai wa ƙasar mu adalci. Wannan shi ne hauka ake yi. Kan bala'i, ga wata shawara. Duk wani ɗan iska ka ci gaba da iskanci, ɗan luwaɗi ka ci gaba da luwaɗi, karuwa ke ma ki ci gaba da sana'ar karuwanci, mai sana'ar sata irin tamu wala ka ci gaba. Malami in ci gaba da wa'azi, shi ma ustaz in ci gaba da jan tarbi. Ko banza akwai wata rana guda ɗaya da abu biyu za su faru. Ranar da za a fege maka rai idan dai ka mutu kana iskanci, billahi lazi yadda ka san kwallo haka mala'iku za su dinga jibgarka. Kan bala'i.